sun zama shagu kamar yadda mai gidan nasu ya faɗi tare da su cewa shege kaɗai kamar Jamhari, saboda idan ba dan sanata ba da wannan gwagwarmaya da Allah bai kawo su ba, to ashe yanzu sun zama shagu kenan da su da mai gidansu. To idan ni wallahi tallahi ni yaron Marafa ina da ambun da zan goranta ma yaron Matawalle sau 1000, in zai goranta mini sau guda zan iya goranta masa sau 1000 ko masu yawa. Yau duk matakin da Bello Matawalle ya taka a Najeriya daga lokacin da zama gwamna zuwa yanzu, wallahi tallahi sanata Marafa yana da kaso 100%. To yau Allah ya nuna mana mai gidanmu ya haita jam'iyyar APC, don haka kamar yadda ka faɗi cewa a shirye kuke yanzu, da kuna ragawa mai gidanmu ne saboda ganin ana jam'iyya guda, to alhamdulillah yanzu ya ba a jam'iyya guda. Kamar yadda mai gidanmu ya ce mun fita yanzu za mu ji inda Allah yake bada mulki, ku kuma da kuka ɗauka cewa jam'iyyar APC ita ke bada mulki, to ga ku gata. Sannan yanzu haɗin tsakanin mu da ku ne, kuna yana ku gida muna namu gida, don haka mu zuba zuwa da mu da ku, kun san mu mun san ku, kuma kun san nauyin mai gidanmu masu aiki da hankali da ƙwaƙwalwa, ba ire-iren ku ba masu bin jagorancin Matawalle blindness, waɗanda ku yau Matawalle ko za a kashe al'ummar Zamfara, in dai Matawalle yau zai ƙara komawa minista ko za a ƙara bashi wani mukami ba ku damu ba, to duk abin da za ku faɗi ba za mu yi maki ga jagoranmu ba. Amma siyasa ce yanzu za a fara, idan Allah ya ba mu rai da lafiya za mu zuba zuwa da mu da ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a assalamu alaikum. Kamar da kuke gani, sunana Bashir ibn Abdullah, ɗaya daga cikin matasa masu amfani da kafafen sada zumunta wato Facebook ko social media a takaice. Bayan declaring ɗin da mai gidanmu ya disungu sanata Kabir Marafa na canza jam'iyya, wanda a siyasance kowa yana ra'ayin yayi siyasa wanda yake so, kuma zaman mutum a fati ko wani kala akwai alfanu wanda zai iya samu a cikin shi, kuma daga lokacin da an kawai gari ya ga bai samu wannan abin da yake bukata ba, so zai iya canza jam'iyya. Wannan kuma is not a crime ga kowace hulɗa ta mu'amala. So ban yi mamaki ba bayan declaring na mai gidanmu da yayi cewa ya bar jam'iyyar APC jiya, so kawai sai muka waye gari muka ga wasu waɗanda Allah ya amfani da mu ya kawo su a wannan jiha, saboda dukkan abin da Allah subhanahu wataala yake kawo a ƙasar nan ko a duniya baki ɗaya yakan yi amfani da sabab. So ba mu yi mamaki ba ganin fitowar Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, wanda ya rika mukamai a gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun lokacin da suna mulki a wannan jiha ta mu ta jihar Zamfara. So dama an ce idan aure yayi daɗi za a manta sala, haka kuma idan an samu matsala to sai a ce wane ne matsala. So ba mu yi mamaki ba duk abin da Honorable Saifullahi Zurmi zai faɗi zuwa ga distinguished sanata Kabir Marafa, to zai faɗi ne saboda sun ci sun sha ta sanadiyar amfani da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu. Na saurari maganganun shi tun daga farko har ƙarshe. Ni abin ya bani mamaki a ce irin Saifullahi Yusuf Zurmi, waɗanda banda lokacin da Allah ya amfani da mu, ni na san lokacin da wallahi tallahi kayan shi ma waɗanda zai sa a kalle shi a matsayin mutum wallahi bai da su. Amma yau Allah ya nuna mana cewa tunda sun yi gwamnati, Allah ya amfani da mu, sun rika mulki, yau har ya manci abubuwan da suka faru a wannan jihar, har ya kai ga yana iya kallon mai gidanmu ya ce yau su ne a daidai distinguished sanata Kabir Marafa. To ai ya manti mai gidan shi ma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun sai dai kawai nuna wa distinguished sanata cewa ya yi gwamna a wannan jihar, ba wai gwagwarmaya ta siyasa ba ko kuma wani abu na siyasa. Saboda idan ka duba record gaba ɗaya CV na nasara a siyasa, to distinguished sanata ya fi Matawalle record na siyasa ma gaba ɗaya a siyasance. Saboda idan ma kana magana 'yan siyasa ba za ka kawo Matawalle cikin 'yan siyasa na ƙwarai ba, saboda sun yi mulki a wannan jihar wanda ba su taɓa tunanin za su yi mulki ba. Allah ya kawo su sun yi mulkin, kuma mun ga abin da sun kai, mun garar da sun ka taka, kuma kowa ya gani. Idan alkhairi suka ma Zamfarawa, da Zamfarawa ya kamata a ce sun ƙara zaɓen su sun sake dawowa. To ashe irin waɗanda mutanen za su zo suna suka wani ko suna cewa wani ya ga bai iya kaza, yau wani addini da wani, ko yau wani addini da ba wani addini da wani ba. To ni ina ganin wannan abun ma dariya ne a ce wai irin Honorable Saifullahi Zurmi wai shi ka iya hitowa wai ya kafa kamera
wai yana wasu suratai zuwa ga mai gidanmu, wanda ina ganin ba shi ba ko mai gidansu Dr. Bello Muhammad Mutawalli Maradun bai isa ya kalli tsaba idanun Marafa ba ya ce zai gaya mashi ta magana, ko kuma idan har bai iya yabo ne ba to bai isa ya soke shi ba, saboda Marafa Allah ya amfani da Marafa ya shuka Mutawalli, ko su so ko kar su so. Ni wallahi tallahi dan jarida tun da nake Zamfara ban taba, tun da na tashi da wayona ban taba ganin gwamna ma wanda mun kai asara ba, the worst governor wanda mun ka taɓa Zamfara kamar Dr. Bello Muhammad Mutawalli Maradun. Dalili shine ko da Allah ya kawo Dr. Bello Muhammad Mutawalli Maradun bai tunanin zai zama gwamna ba. Mun yi tunanin za a kawo Zamfarawa ci gaba, mun yi tunanin za a gina jihar Zamfara, amma shine gwamnan da ya shekara 4 ga banza. Dalili shine duka gwamnonin da mun kai a jihar Zamfara kowane ka duba za ka ga project din da ya wa'anda za ka yi tuna da shi, za ka ga wani project wanda mutum ya yi shi za a yi tuna da shi. Amma idan ka dubi mulkin da Mutawalli ya yi a jihar Zamfara, billboard ne ka za ka gani daga gwamnati zuwa gidan shi, billboard din guda 70 ina ganin ka kida ko guda ne lokacin nan. Sannan kahin ya zama gwamna ka je ba yayi dan majalisa tenuwa 3 yayi. Don Allah a kawo mana ci gaba cikin garin Maradun. Ko masallacin Juma'a kasu gina masu cikin garin Maradun saboda rashin ci gaba, rashin amfani shi. Idan ya wuce majalisa ba su ƙara gane, kuma sai wani lokaci ya sannan zai sake dawowa. To yanzu wanga har zaka zo kana ƙoƙarin suka mutane masu amfani. Tunda ake siyasa ba a taɓa ɗan siyasar da ya hwaɗe local government ɗin shi ba, garin shi na Maradun ya hwaɗe garin shi na Maradun kan Mutawalli, yana ce yana kwana. In an kai magana na ci gaba ko na abu, Mutawalli zai ce ya yi titi hira da kuɗi. Duk duniya ta shirya da ai magana ci gaba zai ce ya titi hira da kuɗi. Hanya ba ta biyuwa da ina da ai titi hira da kuɗi. Shikenan. Abu na biyu, ina son al'umma su gano shi ma wannan Saifullahin da yake magana. Shin aje a bincike tarihin shin wacce rawa ya taka ma? An yi zaɓe na 2023 da ya wuce. Ka je Zurmi ɗan jarida, ka je Zurmi ka tambaya. Ruhun shi ya kawo ma Mutawalli ita. Karamo local abin da ɗin shi, wacce ɗin shi ta Zurmi shin ya kawo ta? Shin sun kawo Mutawalli local government ɗin su Zurmi local government a jam'iyyar APC? Shin suna da horin jini me yasa ba su ci mulki ba a wannan lokaci? Marafa hana su ci mulki kenan? Haka idan ka je Maradun, ai Mutawalli ya faɗi Maradun. Wanda zai ce maka ya shi nasara, to ina sun kai nasara? Ƙuri'u ne an ka zuba na bugi misali. Wanda Mutawalli yana kwana cikin Maradun, an haƙi daga an ka ce ya faɗi. Yana cikin Maradun. An ka zo kuma an ka ce ya faɗi zaɓe. To don haka shi mutum in zai faɗi magana, to ya san me zai faɗi. Al'ummar jihar Zamfara dai waye mutane ne. Sun san waye Bello Mutawalli, kuma sun san waye Sanata Kabir Garba Marafa. Ko ga quality din su na leadership ba za ka hana su, ba za ka auna su ba. Kowa ya mulkin nan an gani. Yau idan ka tsura Saifullahi Zurmi ba zai iya kawo maka mutanen da Mutawalli zai sa ba. Yanzu da ke karamin minista din nan, idan ka tsura Saifullahi Zurmi ba zai iya kawo maka mutum 20 wanda Mutawalli samu aiki ba. Ko mutum 10 ma kasa ga su tana da abin ga ministry din suke aiki. Sannan idan ka koma baya kamar yadda hodi, dama idan ta yi daɗi ana mance mafari. Kamar yadda mai gidansu ya faɗi, ba su taɓa tunanin za su yi mulkin jihar Zamfara ba, amma akwai sabab. Kuma Allah ya amfani da mai gidanmu da gwagwarmayar da mun kai, wanda mu mun san zai iya nasara a wannan lokacin. Amma ba mun yi don shi ba, amma mun san zai iya nasara. Kuma shi yasa mun ka dake kafa, kuma mun ka nemi yancin mu, kuma Allah ya amfani da mu kuma ya kawo su. Wa'anda su yanzu wa'anda suka cewa din su ne na tare da suwa. Cewa da bangaren mai girma tsohon gwamnati Abdulaziz Yari. Wallahi tallahi ba masoyansu bane wancan lokaci. Maƙiyansu ne. Amma Allah ya amfani da mu ya kawo su. Yau an waye gari saboda daɗi ya musu yawa, sun zama shagu kamar yadda mai gidan nasu ya faɗi tare da su, cewa shege kaɗai kamar can wahari. Saboda idan ba dan sanata ba da yawan gwagwarmaya da Allah bai kawo su ba, to ashe yanzu sun zama shagu kenan da su da mai gidansu. To idan ni wallahi tallahi ni yaron Marafa ina da ambun da zan goranta ma yaron Mutawalli sau 1000, in zai goranta mini sau guda zan iya goranta masa sau 1000 ko ma su yawa. Yau duk matakin da Bello Mutawalli ya taka a Najeriya daga lokacin da zama gwamna zuwa yanzu, wallahi tallahi sanata Marafa yana da kaso 100%. Inda a ce kun san kunya, so bai kamata ma a ce yau wai ku ne wai kuke bin bayan tsohon gwamna Abdulaziz Yari ba. Saboda ga jagorancin jam'iyyar APC duk lalacewar ta yi a jihar Zamfara,
tsohon gwamna Bello Matawalle Maradun shine sila duk rikicin da jami'ar APC take a jihar Zamfara tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun shine sila saboda bayan mai gidanmu ya aminta ya yi sulhu da shi a lokacin da ya nemi zai shigo jam'iyyar APC wadda shi a doka tai ita ce take bada mulki ya kima Zamfarawa aiki ya ƙi yin duk abin da ya kamata aka kuma ana wanke-wanke ana yaudar da juna da manyan riguna har Allah ya kai jam'iyyar matakin take yanzu ta lalace gaba ɗaya ba yanzu wani tasiri take a idan Zamfarawa duk lalacewar ta yi tsohon gwamna Matawalle shine worst governor da lalata jam'iyyar APC a jihar Zamfara saboda kafin ya shigo Zamfarawa suna ganin ana abubuwa na ci gaba da kuma amma bayan ya shigo gaba ɗaya rungumi siyasa zuwa sannan mutumin da constitution na APC ya bashi power na ya rike party matsayin shi na free base gwamna da ya wuce dama kamar yadda jagoran su ya hodi yanzu His Excellency Dr. Abdulaziz Yar Abubakar cewa duk gwamnan da ya tafi to shine ya adda alhakin rike jam'iyya yau mun haye gari abun kunya yau ga Matawalle bayan Abdulaziz Yari ya sike jagorancin jam'iyya ya ba mu Abdulaziz Yari to shi akwai abin da ya wannan akwai abin kunya da ya wannan akwai rikicin da ya wannan ka ba aikin ka ba wani ya aiki ne ya aikin ka to yau Allah ya nuna mana mai gidan mu ya haita jam'iyyar APC dan haka kamar yadda ka faɗi cewa a shirye kuke yanzu da kuna ragawa mai gidan mu ne saboda ganin ana jam'iyya guda to alhamdulillah yanzu ya ba a jam'iyya guda kamar yadda mai gidan mu ya ce mun fita yanzu za mu ji inda Allah yake bada mulki ku kuma da kuka ɗauka cewa jam'iyyar APC ita ke bada mulki to ga ku gata sannan yanzu haɗin tsakanin mu da ku ne kuna yana ku gida muna namu gida dan haka mu zuba zuwa da mu da ku kun san mu mun san ku kuma kun san nauyin mai gidanmu masu aiki da hankali da kwakwalwa ba ire-iren ku ba masu bin jagorancin Matawalle blindness waɗanda ku yau Matawalle ko za a kashe al'ummar Zamfara in dai Matawalle yau zai ƙara komawa minista ko za a ƙara bashi wani mukami ba ku damu ba to duk abin da za ku faɗi ba za mu yi maki ga jagoranmu ba amma siyasa ce yanzu za a fara idan Allah ya ba mu rai da lafiya za mu zuba zuwa da mu da ku yanzu lokacin da mai gidanmu yana majalisa kowa ya ga hubasar da yayi a majalisa kuma wasu suna cewa ai ya hayane ya kaza ya kaza to saboda ba mu mamaki saboda sun jahilci abin da ake cewa shugabanci kuma sun jahilci abin da ake cewa nauyi na shugabanci mai gidanmu ya sauke nauyi da Allah ya dora mishi a majalisa ya tashi ya kare haƙƙi al'ummar da yake wakilta ya nuna masu guraben ayyuka ya yi abubuwa ya kawo project a central zone da ya mulkin shi suna su shekara ɗaya har 12 don haka ina ƙalubalanta Saifullahi Yusuf Zurmi ya kawo mini mutane guda 2 ko 5 ko 3 ko 4 ko kai mutum 4 ma ko 5 waɗanda yau Matawalle shi ya dasa su da yana ɗan majalisa bai yi ba har yayi gwamna ya ƙare garin su na Marado yana fama da wutar lantarki bai gyara ba to wanda ya kasa gina masu ba masallacin Juma'a sai dan siyasa ya je gina masu haka kawo mutane masu capacity masu quality na leadership baka in kana neman ma dan siyasar da ma wanda ma bai ma kamata ya ma mulkin Zamfara ma to ka kawo ga Matawalle kawai ka tsaya da ka kawo gari shi kawai ka tsaya